غفر الله لنا ما شاء الله بيجي ولدنا يا كده الحمد لله يا كده الحمد لله يا labari wallahi Allah ya Allah ai buge waladin ya zo da labarai ya alaja haka dama idan aka zauna a majalisa a sunoni na majalisa ya kamata a ɗan zanzo da ɗan abubuwa to kai wanne ka zo da shi to ni labarin da zo da shi ya alhad inda na gan ku na san alai idi wancan na wajen gidan na bakin titin nan wallahi ka san an shakirin mai kuɗi ne ai yana so sai jiyan nan ma an gaya ma babu ko bincika yanzu haka ma suna bincike akan yana akwai bayi da ake bincike alhad ina na zo da wannan labarin to kuma yara da ya kana dariya kai da zan kuma yara to ta ya za su ja da ni ta ya za su ja da ni a matsayin na mai kuɗi su dinga ja da ni ai ba zai yiwu a ce in samu kishiya a unguwan nan ba na fi shekara nawa ina neman kuɗi kuma sai na gama tarawa a ce za a samu wa'in su a unguwa ta a ce za su jaya ni alaji sai kuma wani labarin na taho hanya sai na haɗu da ɗallami da na haɗu da ɗallami a nan baya malam malam ɗallami ka san wani mai ɗan gemu ya tare gemu a wannan kace na wasu ba ka san wani ɗan gajere baki ya gane shi mun haɗu da shi kawai sai na ji suna hira da shi da tanko wai alaji musa shi ne wai wannan kamfanonuwa nasa kwaya uku jejen nan gabaki ɗaya suka kama abin ya kai da ya wani abin da gaskiya akwai wanda ya jada ni ai ba shi kowa ne akwai wanda ya jada ni nan na zage na nemi kuɗin kai alaja ne amfani da baiwata ne amfani da fahimta na tara kuɗin kawai za su jada ni akwai wanda zai kai kama ne ana kafke wayan nan da wannan tsangara gabaki da babu wanda kai ka kuɗi yanzu ni kaɗai ne yanzu ba alaji na da Allah a kwasan kuɗi da ake biya ina son biya mun ai alaji alajin Allah kuma kai na zama da labari ko cewa ne Allah ya kamata wurin wannan fara'ar da na saka ka amma kai ka san cewa fita kuɗi a waje na idan suka shigo fa ba sa fita kai ka sani na san ai ya zan fara ba a lokaci ne yau da wannan da kuɗi na yanzu kudin haya ma da ake bi na wata ya zo yawa ina jin ka buge waladin an zo da labarai don wannan sai kuma wani labarin ashe yanka sannan ina wannan yaron wani mai tashin kuɗi nan fiya wata da yake tasar da kuɗi yake tashin kuɗi ya tsorata ni sai da fiya wata ina tsorata da ni tirela ban san in ga mutum yana neman kuɗi kuma yana ta samu kamfani ya buɗe kamfani da ya buɗe ba ma ya buɗe ma kamfanin bane gaba shi da jari da fiya wata sai haɓaka yake yana haɓaka to rannan dai in takaice maka labari ya halal kawai ya taɓa hanya sai wani ɗauki na faru kawai yan abubuwa ka san sai masu kare hanya suka ƙwace motar tafiya watan da komai Allah yana son ku kun kasance ni kun biya mun kowa ba saboda ku ne za ku zo ku nishaɗantar da ni ina cikin walwala in kasance kullum a cikin walwala awa da kun biya mun komai akwai wani fili ai yau da za a sayar ya kamata ka siya ka gina mana kamfani ai wai ayya za a sayar shi ka gani wadan aiki aka samu mun su suka ci su siye ko su suka ci su siye filin nan sanan bakin titin nan yawa a nan sai da shi kaga nayi mina da wani abu me kake akwai kama kuma wani labarin akwai kuma san a taimaka mun shikenan ka bari idan kuma ya kan kama idan an shi wancan filin ya haba ko 500 na bashi ko 800 sai ma kamfanin ya kan kama kenan 5,000 ga kudin haya kuma alhad na ga ma ana biya yanzu wata ya zo shikenan yanzu dai ka bibiyo wancan labarin
ai ni aka wakilta ne siya kuma na san kai kadai ne mai kudin da zai iya sayan ta da wani ka bibiye mu wannan labarin masha Allah bidiyon to shikenan masha Allah bidiyon to sai Allah ya kai sai ina kenan kawai za mu haɗe masha Allah yawa ya halatta yawa ta bayan tashi in je an duba gidan nan nawa wanda nake gina ba san ya aiki da kasancewa manaja na ne a yashi. Hello manaja. Inna lillahi. Kudin na gaba daya. Diga. Inna lillahi. Ya su dawo. Inna lillahi. Kudin gaba daya. Duka gaba daya. Kudin gaba daya. Kudin gaba daya. Kudin. Za su dawo. Kamfanin ɗan Shado. Kamfanin Dawakin Kudu. Zan je in kai musu kuɗinsu na kamfani. Za su gani. An shi kuɗaɗen. Kuɗi! Kuɗi na za su dawo. Wallahi za su dawo kuɗi. Za su dawo wallahi. Kamfanonin gidana kuɗaɗe na sun dawo. Kamfanonin sun dawo. Kamfanonin sun dawo. Kuɗaɗe na ba. Za su dawo garin takardun kamfani. Wannan sinadarin da ake yin kamfani. Yanzu menene labari? Wallahi kwana biyu ba a zauna a majalisa ba. Labarin da ya zo ma da shi. Ai Alhaji Sa'id dan Malam. Mai gidan mu kenan. Ina wannan muguntar da yake yi
ba na ba an bai labarin masu kuɗi sun kare ba to ai shi yanzu da an bai labarin ya kare ya ma hau yanzu duk inda ka je za ka yi yana yawo ƙarshen mugunta kenan ƙarshen mugunta kenan na gaya mai abin da ya samu ɗan uwanka musulmi sai kai dariya ka ringa dariya domin ko ka taya shi jimami ka gani yanzu inda ka je za ba ka yi daidai ba ne yanzu yanda za a yi ya kamata mu je mu ga karkwata ido Okay.